da zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen. Jami'a ce kashi na 14. Masauraro, idan kai ya kasance ko ke baki a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo ni yanzu zan ɗora daga inda na tsaya a baya. Tunani Afiya ta shiga yi ta ce, haka ne wallahi, amma zan yi maganin su. Haɗuwa ta da ke ba ƙaramin experience ba ne, mugu shi ya san makwantar mugu. Afiya ta ƙarashe maganar tana miƙa mata hannu suna tafawa. Farha ta ce, yanzu ita Ramsu ɗin na ji an ce tana karatu a Birmu, ta koma bin maza. Kin san fa idan maza suka buɗe miki bakin aljihu, magana ta ƙare. Afiya ta ce, aiko ni ban taɓa lesbian ba. Limshe ido Farha ta ce, sai yau. Da sauri ta kalle ta ce, no, ba na sha'awarsa. Cije lips Farha ta ce, to ku na shaninki ko ke ki shanawa, wanne kike so, amma tabbas tun da har na gani sai na mai da kwalamata ko ne yi miki fyaɗe. Da sauri Afiya ta kalle ta, mamaki ne ya kama ta. Za ta yi magana Farha ta ce, kina so ki mallake zuciyar Asim ko? To sai kin yi abin da nake so, domin wallahi duk malamanki aikin ƙarya suke da har za su yi asiri, ya yi shekaru sannan ya kare. Ni nake da malamai. Afiya ba ta da wani sauran zaɓi banda ta bi umarnin Farha, tunda rayuwar ta zama haka, dole sai ka ba da wani abu sannan za ka samu wani abin kaima. A can asibiti kuwa likitoci 3 ne consultant suka rufu akan Maradiya, ciki har da Muktar. Asim yana tsaye a kansu, ya haɗe hannuwansa a kirji, da ƙyar suka nemi numfashinta ya daidaita. Tas sai da suka cire bandejin da yake kafarta suka wanke sannan suka saka mata wani. Bakinta har rawa yake ta ce, jarabawa. Da sauri Asim ya ɗago zai yi magana sai kuma ya fasa. Muktar cire safar hannunsa yana jifan Asim da harara. Asim mayar mai da martani ya. Muktar matsa kusa da shi ya kasa da murya ya ce, kai baka taya mu aiki ba, ka tsaya kana kallon mu ko baka gama cajin bane. Mu matsa mu ba ku guri, tunda lokaci ya kusa sai ku fara sharar fage. Da sauri Asim ya kalle sa, sai kuma aka yi sa'a karaf idansa ya sarke da na Maradiya da take kokarin tashi zaune, wata likita tana mata hannu. Ɗauke kai bai ce komai ba, ya fita da sauri. Suhaila ta buɗe baki za ta yi magana, ina har ya hau lifta. Dole ta ja baya tana yarfa hannu. Agogon da yake manna a emergency ward ta kalla. Karfe 12:59. Ɗaya saura, karfe 3 daidai za su shiga jarabawa. Kyanta a ce yanzu suna makaranta. To kaddara ta riga fata. Abin da yake ƙara ɗaga mata hankali, bata san halin da take ciki ba. Cikin lifta kuwa Asim ji yake tamkar ya fasa kansa saboda takaicin abin da ya faru. Me ya saka ya aikata haka? Me zai yi da ita da har suke zarginsa? Tsaki ya ji haransa ya ƙara ɓaci, wai caji. Duk Afiya ce ta ja mai wannan magana da Muktar yake lafta masa. Cak ta tsaya ta buɗe mai. Fitowa ya kai tsaye ofis ɗinsa ya shiga, ya zauna kamar wani taɓaɓɓe. Haka ya tashi ya buɗe furish yana huci. Sai ka ce wanda ya dambe, ba kalmar da take ɓata mai rai. Sai a kalle sa a ce mai yana caji a cikin 'yar ƙauye, wanda ga baki ɗaya ƙyanƙyamin jikinsa yake yanzu. Banda momi da dadi sun horar da su taimakon wanda suka ga yana da buƙatar taimako, amma da ba abin da zai saka ya taimake ta. Ruwa mai sanyi ya ɗauko zai kai bakinsa, sai kawai ya ajiye da sauri, ya buɗe toilet ya soma amai tamkar zai amayar da hanjin cikinsa. Asim ɗan gayu ne, haka mai son tsafta ne. Shi kansa idan ya yi tiyata ya fito ƙyanƙyamin kansa yake, balle a ce irin hatsarin nan aka yi. Wanke bakinsa ya fito, tunowa da yi da gashinta kamar ya shiga bakinsa a lokacin da zai wa Afiya magana. Da sauri ya ƙara shiga toilet ya ci gaba da kwarara amai. A galabaice ya fito yana sauke ajiyar zuciya. Kwanciya ya akan resting chair yana mai da numfashi. Muktar ne ya shigo yana cewa, kai lafiya na ganka haka ko dai abin ya tashi ne? Sai na kirawo direban da na saka ya kai su makaranta, daman na san bai yi nisa ba. Wallahi Asim ina tausayawa yarinyar nan. Jiya kamar ya shaƙe shi a hasale ce, ka gani na fasa wannan auren, haba Muktar. Ka san yanzu Amanda ne duk dalilinta, ba na son ta, ƙyanƙyaminta nake. Har kake zargin ko ina jin wani filin a kanta. Wallahi ba ƙaramar mace ba ce za ta hargitsa min lissafi. Wannan ta yi kaɗan, ko rabin nauyina ba za ta iya ɗauka ba. Sosai Muktar yake dariya har da riƙe ciki ya ce, ina nan ina adana wannan zancen naka. Ɗan rainin hankali, Asim irinku ba ku iya son mace ba. Wallahi idan na faɗa maka sai ka musa ka ce ba a yi haka ba. Amma Allah ya nuna mana da rai da lafiya.
Dogon tsaki ya saki ya ce, ai kuma sai kai, wallahi ban san wace irin brain ce da kai ba. Allah ya ganar da kai. Ganar da mu dai, Muktar ya faɗa yana zama akan waiting chair. Wayar Asim ce ta yi ringin, tashi ya yi zaune ya ɗauka ganin sunan Kawu Sani. Ya ɗan tsuke fuska, ransa a ɓace, ya san duk yadda aka yi. Akwai wata matsala tun da ya ga kiransa. Kawu Sani tauraruwa ce mai wutsiya, wacce Hausawa suke cewa ganin ki ba alkhairi ba. Ɗagawa ya kara a kunne cikin faɗa. Kawu Sani ce, yanzu abin da kai min kayi daidai kenan. A ce an tafi tambayo aurenka ba a sanar da ni ba, ai shi kenan ya sun za ku sani. Faɗa ya shiga ita inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Asim cire wayar ya ajiye kan tebul ya kashe murya ga baki ɗaya ya koma ya kwanta. Kawu Sani ci gaba ya da faɗansa. Can ya ce, wato ka mayar da ni sauna ko, ina magana kayi min shiru. Shiru ya ji can ya ƙara cewa, hello, dan kutumar ubanka, ni sa'anka ne ina magana kayi min shiru. Nan ma ba amsa, za mu haɗu. Ya faɗa hakan a zuci yana kashe wayarsa tare da zura wayar a cikin aljihu. Hajiya Ruƙayya ajiye lemo da ruwa ta yi a kan senta tebul ta ce, Alhaji gashi. Wani kallo ya mata ya ɗauke kansa tare da fara tafiya. Da sauri ta ce, Alhaji magana fa nake maka. A fusata ya ce, Hajiya Ruƙayya ba na son na ce. Wai ke me ya saka nacin ki yayi yawa? Wallahi da a ce ban san asalin danginku ba. Wallahi cewa zan yi kin haɗa dangantaka da mayu. Da sauri ta ce, mai ya fa ka ce min. Alhaji Sani ya ce, kwarai da gaske, mayin ma irin baƙaƙen nan. Haka kurum kin ci Sani a gaba da tambaya. Ki je gurin Asim shine mai amsar tambayoyinki. Yauwa kar ki ƙara min zancen auren yaran nan. Ki kyale ta jiga yarta ta sha tunda haka take so. Ban shirya zuwa prison ba. Ke baki san ɗaurin gindin da Larabawan nan suke da shi a ƙasan nan ba. Habba Alhaji, ka sani Na'im ya kasa kula kowace mace saboda yarinyar nan. Yanzu kuma ka ce ba ruwanka. Habba Alhaji, ka duba wannan zancen. Wani kallo ya mata ya juya ya ci gaba da tafiyarsa. Shi bai san wace irin kwakwalwa ce ta Ruƙayya ba. Tamkar ana mata bayani da wani yaren kwakwalwar ta ba ta fahimta. Da sauri ta bi bayansa ta ce, Alhaji magana fa nake. Kawu Sani ya juyo ya ce, au Allah, da na yi zaton waƙa kike rairawa, sannu fa. Ba ƙaramin shaƙa ta yi ba, don haka ta juya ta bar gurin. Gyara zaman babban rigar sai ya fara tafiya yana surutai tamkar wani zautacci. Kai tsaye faɗin Hajiya ya nufa, da sauri ya shiga jin muryar su Kawu Sunusi. Da sauri ya ce, yauwa Hajiyarmu, gwara da Allah ya saka suka dawo, abin da ake min a gidan nan ya dace kenan. Suka tafi ba su sanar da ni ba, na kira wasu da ƙyar yaya Sa'id ya ɗauka. Hajiya Kaltum gyara zama ta ce, wannan ita ce sallamar taka, ya za a saka tafiyan nan da kai, kana yaro, ai wannan maganar ta manya ce. Kallon tsohuwar dattijuwar yayi tana sanye da atamfa super holland blue da adon grey color a jikinta. Fara ce kal ga bullan bare-bare a fuskarta. Shigowa ya ransa yana suya, wai yaro jikoki nawa ne da shi. Kawai ya ce ya zauna. Hajiya ta ce, yanzu sati nawa suka baku? Kawu Sunusi ce, ba dai su faɗi rana ba, amma sun ce za su kirawo mu. Hajiya Kaltum ta ce, ni wallahi ba na son auren nan yayi nisa. Na fi so a saka shi nan kusa. Kai Sani kai zaka ba da sadaki, kuma da sisin gwal zaka bayar. Dole mu nuna daga inda muka fito, ba za mu yada al'adar mu ba. Da sauri ya kalli Hajiya Kaltum, tab gaskiya matar nan yan renin hankali ce. Haka ya raya a zuciyarsa, a fili kuwa ce, Hajiya yaya gaskiya ba ni da hali. Abubuwa sun cakuɗe min, ki yi haƙuri na ba da wani abun. Su kuma wanda suka rikito auren sai su ba da wani abun. Wallahi Hajiya ba dan kin ce ba, da ba zan ba da ko sisi ba. Da suka tashi tambayowa, ai ba su saka da ni ba. Allah ya ji kan mahaifiyarmu dan an gabaranta ne. Shi ya saka har suka wanke kafa suka tafi gari ya gari ƙasar Mali. Babu ni. Allah ya rufe asiri, ba su haɗu da 'yan fashin daji ba. Hajiya ta ce, daji kuma, daman ba gidan sarkin Mali kuka ce za ku ba? Da sauri Kawu Sani ce, an zo wajen, kin ji ko? Daman na san rufa-rufa za su yi miki. Hajiyarmu ko dama a wajen Alhaji daga mahaifiyarmu sai ki. To na dai baje miki ita a fefe. Wallahi ƙarya suke, mahaifin yarinyar nan bararrojin daji ne. Karatu take a nan birni. Hajiya Kaltum zaro ido ta cikin mamaki ta ce, shi kuma haka mai gidana ya ga yayi mai daidai, to shi kenan Allah ya ba su zaman lafiya. Abin da yake so, ni ma wallahi shi nake so. Hamdala su Kawu Sunusi suka yi. Kawu Sani ya ji kamar ya rufe ta da duka. Bai tsinke da lamarin Hajiya ba. Sai da yaji ta ce, yauwa idan suka yi magana ni gudunmawata zan haɗa laifi. Ba ruwanmu da laifin da su gidansu za su yi, mu ma za mu yi namu, su su yi nasu. Yarinya za ta san ta shigo dangi. To suka ce suka yi mata godiya. Sannan suka tashi suka yi mata sallama.
To kakan Asim ya yi auri mata har 4. Hajiya Farida waje sunanta Adiyan ta ce ‘ya'yanta 12 da shi, ita ce uwar gidansa. Alhaji Bashir shi ne babba, sai Alhaji Ibrahim, sai Abubakar, sai Alhaji Ma'aruf, sai Hajiya Aisha, sai Hajiya Khadija, sai Jidda, sannan sai Maimunatu, sai Yagana. Sai Kaltum ita ce mahaifiyar Alhaji Sa'id, tana da ‘ya'ya 4 da shi, 2 maza 2 mata, sai Hajiya Yagana, wacce ita bata haihu ba. Sai kuma daga ƙarshe gab da zai ritaya ya auri abokiyar aikinsa Hajiya Alawiya, ‘ya'yanta 2 da shi, Samira da Sadiya. Shi ya saka suke da yawa kuma dukkansu sun yi karatu mai zurfi. Gabaki ɗaya mazan suna cikin gidan mahaifin Asim ne. Baya cikin gidan sakamakon bai fiye zama a ƙasar ba, kuma da ya tashi gina gidansa sai mahaifinsa ya ba shi fili a wani gurin ya gina mai. Suna fita Laila ta fito ta ce, Hajiyarmu gaskiya yaya bai kyauta mana ba, ke kuma na ji kin yi shiru. Budurwar ta ƙarashe maganar tata tana turo baki. Wani kallo Hajiya Kaltum ta yi mata ta ce, au, daman laɓa kike mana? To sanninki idan bai aure ta ba ke zai aura? Ina cewa an yi da shi ya fito da mata yaƙi, yanzu kuma ya fito da ita, shine kuke so na ce bata yi ba? Tunda mutuniyar kirki ce kuma gidansu gidan mutunci ne, menene abin aibi? Ni wallahi sun burge ni, duk talaucinsu sun ce a ɗan jira su, kin ga sun san darajar kansu. Da wasu ne cewa za su yanzu a ɗaura mana. Tashi ta yi bata ce komai ba, ta fita daga fan ɗin nata. Ranta na mata suya, banda abin Hajiya, me yaya zai yi da wannan yarinya 'yan riga? Ki lafiya kika bangaje ni? Basma ta faɗa tana kallon Laila. Laila ta ce, ke kin ji wani tashin hankali? Wai yaya Asim ne zai aure? Ya rasa wa zai aura sai bararroji fulanin daji. Zaro ido ta ce, ba ruwana, gashi tan ya zo, idan ya ji ki duk abin da ya miki ke kika jawo kanki. Dan Allah, ai kuwa bara na yi nan, ke wallahi matarsa ma abar tausayi ce. Mutum sai ka ce wanda aka yi wa mutuwa ko fara'a baya yi. Dariya Basma ta ce, wallahi kuwa shi ya saka da Anti Rafi'a take son sa yake son ta. Nace Allah ne ya taimake ta, ba ta da rabon fige kazar wahala. Wallahi kuwa Laila ta faɗa tana tafiya da sauri. Basma ganin haka ta ce, dawo ƙarya nake, kai gaskiya ya Asim ya zame mana dodo. Daga an ce gashi nan sai taro ya fashe, kowa ya nasa guri. Duka ta kai mata ta ce, wallahi Allah ya isa, kafafuna har rawa suke yi. Dafa ta Basma ta ce, kuma fa an ce yarinya ce. Dan Allah, yaya Aiman naji suna waya da Uncle Muktar, yana cewa yarinya ce karama. Tab, amma wallahi na tausaya mata. Ita kuma haka ta ga wannan basumudan tana so, ko da yake kyansa ta gani da kuma kuɗinsa. Ba za ta gane yaran ba sai ta shiga daga ciki. Shegiya 'yar iska, wallahi zan faɗa wa amma aure kike so. Har kin ma gane waye shi? Laila ta ce, rufa min asiri, ba haka nake nufi ba, kar ki juya min zance. Dariya Basma ta ce, faɗa wanda bai san halinki ba. Wannan kenan. Ina matan da ake kira da mata ba muna mata ba, duk wacce ta amsa sunanta ya mace tana tattalin kanta da lafiyarta. Mace 'yar gayu ce, mace 'yar kwalliya ce, kuma aka ce mace ba ta tsufa muddin tana gyara kanta. Diwan shekarunki idan kina tattalin kanki zaki ci zamaninki sannan ki ci na wasu. Kada na cika ku da surutu, Mam Amra ta zo muku da ingantattun magunguna na mata masu kyau da inganci, musamman maganin gyaran nono da mafi akasarin mata suke damuwa da matsalarsa. To sha kuruminki 'yar uwa, muna da sahihin maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabarki. Duk lalacewarsa muddin kika yi amfani da magungunanmu za ki godiya. Sannan muna sayar da maganin sanyi mai kyau wanda yake kassara kowane irin sanyi na fili da na ɓoye. Akwai supplement gangariya masu kyau irin waɗanda ba su da matsala sai dai su gyara garkuwar jiki. Muna kuma sayar da turarurrukan wuta, humra, perfumes, sabulan gyaran fata, dilka, kayan gyaran jiki na amare, dahuwar kaza da ciccibi, zuma, gumba, tsumi, turaren tsugunno, miski da duk nau'in abubuwan da suke kankaro da martabar duk wata 'ya mace. Mam Amra fatanmu shine mu ba da gudunmawa domin samun zaman lafiya a zamantakewa. Muna garin Kano amma muna tura kayanmu kowane gari cikin farashi mai sauƙi da rahusa, kuma muna ba da sari cikin girma da mutunci. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muke sayarwa: maganin rage tumbi, maganin gyaran nono, maganin sanyi, ƙarin ƙiba, girman hips, ƙarin ni'ima, sabulan gyaran jiki, humra, turarurrukan wuta, matsi, miski, dilka, gangariyar supplement ɗin da zai mayar da ke tauraruwar mace, fatar ki ta yi luwai kamar kina rayuwa a Turai. Ke dai kada ki ƙasa a gwiwa, cikin sauƙin farashi ƙalilan za ki kankaro da martabarki.
Mam Amra tana maraba da masu siyan ɗaiɗai ko masu buƙatar sari. Ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu a 080-80-83-4800. Mu haɗu da ku a shirinmu na gaba a wannan labarin naku na jami'a ce, wanda yake zuwar muku a wannan tashar taku mai albarka. Idan kai kuki ya kasance baƙi a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Ina godiya masu sauraro.